alaika tasarrafin kudura ya babullah sallama ta kaji ta ka amsa in je ka rasulullah assalamu alaika tasarrafin kudura ya babullah sallama ta kaji ta ka amsa in je ka rasulullah sarki Allah tabaraka jalla gwanin kyauta ba na iko Allah kaligi kai ne kai surata kuma kai ka saka mana baituka na cikar dukkan bauta na gode Allah ni a sansan nake daga muryata assalamu alaika tasarrafin kudura ya babullah sallama ta kaji ta ka amsa in je ka rasulullah malakil quddus ubangiji Allah yi salatinka a gurin masaninka abin yawo shi ne kuma sirrinka shi ne zaɓaɓɓe shi ka buɗewa daga taskarka annabi maulana shi na zaɓa shi ne zaɓinka na sanyo matan annabi manzon rasulullah har ma ƴaƴayen fadama na sako ƴar babullah mana da sanya wasu na jikoki na aminillah har ma da sahabban annabi yan uwa na rasulullah assalamu alaika tasarrafin kudura ya babullah sallama ta kaji ta ka amsa in je ka rasulullah auliya wani annabi yan gida dole ne in gaida ku shehu tijjani har jiyali ba ma in karin ku har shek usman dan fodiyo mu mun yoki shinku har shek ibrahim mai yabo ne na yan baitunku baba sai da na annabu dole ne tilar in gaida ka ja mu je jika na mu jiddafa ba ma in karinka dukkan dan mai da maka yayi wauta ko ko in ce hauka da mu je ka fara mana annabi mu muna nan fadar ka assalamu alaika tasarrafin kudura ya babullah sallama ta kaji ta ka amsa in je ka rasulullah assalamu alaika mai gani da baya kamar ta gaba assalamu alaika mai ido na ganin Allah rabba assalamu alaika mai gani ba irin na halitta ba kamar kama aiki shugaba kuma kai ne dan babba assalamu alaika sallama ta gunka nake yinta shugabana litta san kaci ne cikar dukkan bauta gani nan a gaban ka a durƙushe dina daga muryata na san ka jini mai gida karban na rasulullah assalamu alaika tasarrafin kudura ya babullah sallama ta kaji ta ka amsa in je ka rasulullah tuntuna a gare ka cikar isa kai ne sirrin bauta tuntuna ta annabu da'iman abadan ban yanke ta bisuwa ta annabu ne akan ka nake daga muryata ba mata wannan ka mujiddafa ka sani baban binta Allah tabaraka dallalla duk abin da kake so rabbana zai ma bin abdallah in kace komai ai za a yi ma annabi babullah in kace a bare kuma an bare manzo na saifullah assalamu alaika tasarrafin kudura ya babullah sallama ta kaji ta ka amsa in je ka rasulullah kai ka bada itace take zauta ta gobi nurullah agaji kai wa o kashe turan badar manzan Allah sanda tashi ta karye dan jihadi da kaunar jallalla ranar yayin badar hakan ta kasance ba dalla shugaban san mai kai sai biyayye ma'aiki babullah annabi mu fita wuli janna sirri wara ya saifullah kamalin ikililin kai kadai ne cikakke nurullah
malama zama yake da fuda ba bibi kan zilla. Assalamu alaikum ta sarrafin kudura ya babulla, sallama ta kaji ta ka amsa inje ka rasulullah. Mai karamci mai kima kamar ka rasul ba za a yi ba, mai fada da fadar Allahu jalla wani sarki rabba. Mana kai ne fata sarrafin kudura mai zo babba, masanin ka kawai sai dai magayi ta baraka na rabba. Lamarinka mu jaddaba ba ma yin karinka, mai sani mai shaida arziki madayi daga an baka. Duk abin da kake so rabbana ya cika maka burinka, rabbana komai ya baka domin yana yin kishinka. Assalamu alaikum ta sarrafin kudura ya babulla, sallama ta kaji ta ka amsa inje ka rasulullah. Shugaba mai girma sayyidul bushra jagorana, rubutul wasu kamar zo masoyi gatan kalbina, zo makarar da zo izin mudassar Allah bugatana, kashi fulkorabi da jamul huda kuma gatan ruhina. Shayabo da kirari annabi kai ne kuma shabege, taimaka mana annabi daddakan zuciyar maka wa koge. Na gode annabi ina rinzai kai nake hange, mai gida mun bi ka Mustafa sannan mun daddage. Assalamu alaikum ta sarrafin kudura ya babulla, sallama ta kaji ta ka amsa inje ka rasulullah. Mustafa na gaban kudura cikar asali kuma kai daidai, ta ka ɗaya Allah Mustafa shugaba na sa'adai. Ko an so ko an ƙi ma'aiki habibi shi ne dai, bai ceto ranar alƙiyama bin da kayo daidai. Rabbu kai na madina ije ziyara gurin annurinka, na yabo da kirari gun habibi masoyi zaɓinka. Taimaka mana annabu zuciya ta idanu na kuka, ka amince mun dan sarkin jikin ma'aiki zaɓinka. Assalamu alaikum ta sarrafin kudura ya babulla, sallama ta kaji ta ka amsa inje ka rasulullah. Shugaba ka tsaya mana kaunar ka karmi juyawa, duk wuya da daɗi hanyar ka muna nan ba komawa. Annabi mai so ka kayar da mu karmi yo fasawa, duniya da kiyama san kamo dai muna nan babulla. Ni ne muku tare Shu'aibu mai yabo da kirarinka, na cikin ɗan kwata ƙofar gabar muna a hababinka. Nan za na taƙaita sa a ƙarin yabo da kirarinka, shugaba ka dini sallama ta kasa inda sautinka. In har na ji sautin sa idan ka bibi illa.